وصلى الله على النبي الكريم وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رجلا قال للنبي صلى الله عليه وسلم أوصني، قال لا تكذب، فردد مرارا قال لا تكذب. daga Abu Hurairah radiyallahu anhu, wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, na zo ka yi min wasiya. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kada ka yi fushi. Sai ya ƙara maimaitawa cewa ka yi min wasiya. Sai ya ce, kada ka yi fushi. Fa'ida: wannan hadisi ya koya mana kiyaye fushi da kuma ɗaukan mataki a lokacin fushi. A cikin fushi mafi yawan munanan ayyuka suke faruwa. Ga wasu hanyoyi da mutum zai iya bi domin kiyaye ɗaukan mataki a lokacin da ake fushi. Na ɗaya, neman tsarin Allah. Na biyu, alwala. Na uku, ambaton Allah. Na hudu, yin shiru a lokacin da fushi ya zo. Na biyar, canza yanayi. A misali, idan kana tsaye sai ka zauna da makamantansu. Na shida, yin nazari akan abin da fushi yake haifarwa. Na bakwai, tuna abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa game da fushi. Na takwas, tuna lahira da amfanin haƙuri. Na tara, amma idan an taɓa Allah da manzansa ne, ka nuna fushi da damuwa. Na goma, amma kada ka yi abin da ya saba wa shari'a. Allah ba mu ikon aiki da shi.